Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya mana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Assalamu alaikum al'umma maza da mata. Yau ga yaranku, kaninku, ɗanku, mawakinku. Wato ni Khalid Sound Studio Maiga tare da Hajiya Zuwaira Ismail Kano ɗauke da wata sabuwar waga mai taken wanda bai bi ba ma ya bi, wacce na yi wa zaɓaɓɓen ɗan takararmu na majalisar jihar Niger a ƙaramar hukumar Mariga Local Government, wato Honorable Abdulmalik Sarkin Daji, wanda ake yi wa take da suna Malikiya Amana, wacce cikakken mai gidana kuma masoyina wato Honorable Alhaji Kabiru Zama, Commissioner of Sabeb Member 2 ya ɗauki nauyin kawo muku. A sha sauraro lafiya. Wanda bai bi ba ma ya habi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Ni Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Ya daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Ni da farko Allah zane sa Ubangiji sarkin kowa. Mai rabon samu da rashi zuwa ga mai kuɗi da talakawa. Ya rabu ƙara da bada da salatuka ga mai ceton kowa. Ɗan Amina da Abdullahi ka jikin shiki toron giwa. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Ya salamu alaikum, yau da sallama na zo ga talakawa. Duk mazan ku da mata bai da farfata ku zo ku da gaggawa. Ga mawaƙin nan na Mariga dan kuna ku Khalid dan baiwa. Ya harbo muku yar sarabar waka ta Malikiya gwanin kowa. Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Ni ka waka na wasu san bana kiɗa yana doko garwa. Ni Zuwaira ke amshi da baituka ina gayyar kowa. Ke fage cika sauri har da hanzari kina mini gaugawa. A'a ne mun tsawa ga Malikiya za mu bar wawa. Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Ke tun mai kisan kwame bai ke zo na tamkar yar sarki. Dole ne na yi kauɗi na rike zakin dawa na barbanki. Wa hakike nuhu ne kenan na maliki yaro dan sarki. Waye sa ka faɗi ka bar ni in faɗi ka bar mun gaugawa. Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Ke ni fa na gaza ganewa tafiyar gagar da kimin kaudi. Dole ne na yi faɗi don a tafiya kaɗan na sha garɗi. Mai kike son nuna min kalle ki ce an kai ki gidan kuɗi. Ko mu je in ka tashi don yau gaba ba za mu uban kowa. Wanda bai bi ba ma ya bi, hantsi fito ka sauka gidan kowa. Malikiya Amana dan majalisar jaha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. To ashe dai yau kenan duka ya an gama a komi daidai. Kwarai haka ne Khalid ya darka ta yi baito amma dai. Mai kike son furta min ke daina sanadin tsoro ni dai. A'a shakur
domin ka motar ka sabuwa ga maliki dan baiwa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Bari ku dai ta hamin dan na gidan zama Kano kuma zan dawo. Karka dama akwai mota ta maliki ya sai kuma ya kawo. Ya da hina ku dai ta min na je ta shahada jahamin zaho. A'a Khalid ka gama bintisha kana hawa motar kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Ke zuwa raba hannun gada kin kamin yasa na rado sauri. Karka damu ka sha kurbin ka yanzu babu mai yi ma kuri. Ni hidamu da maliki kenan yanzu gudun maki mun ciwo tauri. Kun wuce a gaban makiyan ku rabbi shi ya ce ku zamo kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Ina hauta ka daidai da lafiya mu je toron giwa. Makiyan ka magauta babu yadda za su yi gaba dan baiwa. Kai da babu bahadar tijana wanda ke tausan kowa. Rabbi za ya tsare mana kudin masu kyan ku sai sun sha kanwa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Mahaliki amana dole bai cikan gayoyin mata ke. Je ka ba sa mana wanda dukkakin ka za ya ci dan wake. In kai ku za ka ci farfe su kai sha ruwan zuba tsiran tsinke. Rayuwar mu ta Allah ce mu yanzu ba mu jin tsoron kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Mahaliki amana bai cikan ga dole yin kai ban girma. Kware haka kale dan talakawa na sarewa ma. Idan abin alkahirin ka da arziki da kai ta yin hidima. Baka kyashin samun mu burin ka dai a ceci talakawa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Mahaliki amana duk ga masu tambaya ga sakona. Sanadin Abdul Malik sarkin daji duniya ya suna. Ha zamanin annabawa ma annabi ya buwa Yusuf dina. Babba dan babba Allah ya ce ku satinin ku talakawa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Fasara ta kare na halin kenan ko gane dukkan bayanai na. Kwarai wannan wakar duk wanda ya ji zai yi fitar suna. Ya addu'ar da kuke mini ce dangi la ku yarda ga sunana. Babu wai haka Khalid dan yanzu duniya ka zam kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Mahaliki amana ne na furta wanda bai bi ba ma ya bi. Dabba duk tare na maza cikin su babu mai suna Rabi. Duk tarin magiyanka da kayi su guri suna cewa sun bi. Dan ku ka zama inda raro kana zubar ruwa a gidan kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzi fito ka sauka gidan kowa. Maliki amana dan majalisar jiha kowa ya bi. Kaga sarkin daji da tija kaya arzikin dan baiwa. Yawa na ji habila tun kafin ka zo suna cewa su bi.
gidan kowa. maliki ya mana haɗin majalisar jiha kowa ya bi. Haka sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Ya hadari na hukar cirarin baka yi iska a gidan kowa. Da an ji kai rugugi kowa murna yake ya zo shi ya samarwa. Idan ku kai dai ne da ke shaye gwagwarmaya ta talakawa. Rinji kuya duk daɗi ba ka yin gudu kana a gaban kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzu fito ka sauka gidan kowa. maliki ya mana haɗin majalisar jiha kowa ya bi. Haka sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Gobara kwanta ko na kawana wa mai gulbi na ruwa. A'a Khalid Mali za ka ce kawai ka bar tsoron kowa. Duk abin da na ce mai zai ya zuwa rake yau ganewa. Na aminta da zancen kakan gaskiyar shi zan bi gaban kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzu fito ka sauka gidan kowa. maliki ya mana haɗin majalisar jiha kowa ya bi. Haka sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Zuwairar da za mu tsaya na gaji tafiyar sai na yi barci. A'a kar ka tsaya nai alkawar a kai mu gonar motoci. Karki sa yin sare hina ki zo ki bar ni in kwanci kin kunci. A'a insha Allahu yau an yi final a gaban kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzu fito ka sauka gidan kowa. maliki ya mana haɗin majalisar jiha kowa ya bi. Haka sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Masu sannan bar ku zo ku sanya zero na zihiro kowa. Sai ku sanyo 3760 hakan ku bar sa gaugawa. Ku karasa sisto sai zero na faɗi a gaban kowa. Suna ku Khalid ne ɗanku na mariga da yau ya zamo kowa. Wanda bai buba ma ya bi hanzu fito ka sauka gidan kowa. maliki ya mana haɗin majalisar jiha kowa ya bi. Haka sarkin daji dattijo kaya arzikin ɗaɗan baiwa. Wanda bai bi ba ma ya habi hantsi fito ka sauka gidan kowa. maliki ya mana haɗin majalisar jiha kowa ya bi. Daga sarkin daji dattijo kaya arzikin